Masoyiya. Masoyiya. Kai ni gaskiya ka takura min wallahi. Aba masoyiya. Yanzu fa lokaci ne da ya kamata a ce muna raya sunna tare da ke. Amma kin juya kin bar ni kin yi bacci ba ki damu ma da ni ba. Haba. To ba ni. Haba masoyiya. Ka bani mana ya kake wannan maganar ba ni. A matsayina na mijinki. Yanzu a duk lokacin da zan yi bukata da ke sai na ɗauki kuɗi na baki? Ni fa ba wai kuɗin bane ba na son in baki. Ina guje miki azabar Ubangiji ne. Manzon Allah ya ce, duk macen da mijinta ya gayyace ta zuwa makwancinsa ta bijire masa, to a wannan daren mala'iku za su kwana suna tsine mata, kuma Allah yana fushi da ita. Ni ba na son ki zama ɗaya daga cikin wa'annan matan. Ba na son a ce silar aure kin shiga wuta.